hasken cikin kirjina. Allahumma salli ala Mahmudu mai cetona wa alihi da sahabu hasken cikin kirjina. Allahumma salli ala Mahmudu mai cetona wa alihi da sahabu hasken cikin kirjina. La ilaha illallahu alwahidil qahharu subhana jalla jalalu almuntaki munaziru. Kai kadai muke wa bauta ya algani basiru, wanzo ka sa mana hannu a cikin yaban maulana. Allahumma salli ala Mahmudu mai cetona wa alihi da sahabu hasken cikin kirjina. Salli ala man ra'a ga lailil isra'i gwanina, Muhammadun Mahamudu mahi abun begina, wa alihi da sahabbansa masu kishin suna, da auliya shurafa'u yan Fatima ummina. Allahumma salli ala Mahmudu mai cetona wa alihi da sahabu hasken cikin kirjina. Allah da shakti jani mai haska kowane hanya, da jiyali dan umma kaulahi uban soyayya, ya shehu Ahmad yarwa Kibrima mai alkunya, baba lisanul faida a gaban kani zan kwana. Allahumma salli ala Mahmudu mai cetona wa alihi da sahabu hasken cikin kirjina. Assalamu alaika habibi, na zo ni in gaishe ka, da nufin idan ka yarda in jinjina na yabe ka, dan Allah kan madadi da sirrika na yabanka, in zarce duk wani sha'iri na lokacin zamanina. Allahumma salli ala Mahmudu mai cetona wa alihi da sahabu hasken cikin kirjina. In naji ana ta yabanka sai na yi rawa in taka, dan saboda tsabar murna raina yana ƙaunarka. Ina cikin barci sai in ji na kira sunanka, kun kuwa na tashi na zauna kwalla zuba idanuna. Allahumma salli ala Mahmudu mai cetona wa alihi da sahabu hasken cikin kirjina. Mai so ya san ilimin da baya cikin littafi, ka so rasulallahi a ranka har kai zurfi, nan take ka zama arifin billahi babban sufi, ka samu yardar Allah albarkacin sakwanina. Allahumma salli ala Mahmudu mai cetona wa alihi da sahabu hasken cikin kirjina. Ko a yaushe mai kaunar annabi ya wuce kaskanci, a ko'ina a hababu mu ne muke da kusanci, kuma ga sanin Qur'ani ilimi hada da karamci. Allah muna godewa ka dade mu dan maulana. Allahumma salli ala Mahmudu mai cetona wa alihi da sahabu hasken cikin kirjina. Muhammadu Rasulallahi karshen takewar sirri, sarki naɗin Allahu mai kyan gani da sururi, wanda in aka yi masa wahayi baya ragi ba kari, bayan duku anil hawa baya fadar mummuna. Allahumma salli ala Mahmudu mai cetona wa alihi da sahabu hasken cikin kirjina. Shine kadai yarjeje na rabba jigon kowa, sannu mai isa da mukami kuma mai isar da isarwa, idan ka zo da bukata zai ma cikin gaggawa, kun ji mai gida da gidaje waye kamar ka gwanina. Allahumma salli ala Mahmudu mai cetona wa alihi da sahabu hasken cikin kirjina. Allah yana bayarwa, Mahamudu ne da rabawa, duyan da yayi daidai ne in ya so ya baiwa kowa, mai halin da baya rowa ya wuce ayo kushewa, haske na kowane haske ku biyo ni ya ikwana. Allahumma salli ala Mahmudu mai cetona wa alihi da sahabu hasken cikin kirjina. Rana idan ta bullo sarari take haskawa, kuma
kuma ita tana da iyakar inda za ta yi haskawa. Da safe in ta leko da yamma ta yi bacewa, tana ta shan kai kawo na tausaya miki rana. Allahumma salli ala Mahmudu mai cetona wa alihi da sahabu hasken cikin kirjina. Ga wanda in ya bullo hasken ta zai yi dishewa, ku ganta tamkar babu ta riga da ta yi bacewa. Shine Rasulallahi mai shafe shafin kowa, mai ba halittu madadi na Rabbu mahaliccina. Allahumma salli ala Mahmudu mai cetona wa alihi da sahabu hasken cikin kirjina. Allahumma salli ala Mahmudu mai cetona wa alihi da sahabu hasken cikin kirjina. Haskensa shi daga Allah ko ina yana haskawa, daga duniya da kiyama har inda ba a tunowa. Shi ya wuce a gano shi wane tunanin bawa, waye marsani na hakika sai Rabbu mahaliccina. Allahumma salli ala Mahmudu mai cetona wa alihi da sahabu hasken cikin kirjina. Annabinmu ya wuce kowa, na faɗa ina ƙarawa, ba ni kaɗai na faɗa ba, Allahu ne mai kowa. Yan uwa ku bar kokonto, ku kama santar baiwa, dole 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 a bi shi ai hattara ikwana. Allahumma salli ala Mahmudu mai cetona wa alihi da sahabu hasken cikin kirjina. Sannu santalelin namiji jarmi uban jarmawa, na gaida takalmin ka gaisuwar da ba ta gushewa. Amma fa zan taɓa birki na gaida ya kyakkyawa, ya ɗahira madahura a yabo ki kama hannuna. Allahumma salli ala Mahmudu mai cetona wa alihi da sahabu hasken cikin kirjina. Kafanin ma'aikin Allah kaji mai ina gaishe ku, matan gidan Mahamudu ku isar da ni da isar ku. Ya'ya da jikokinsa na kas da kai a gaban ku, wa zai ki mai kaunar ku sai mai hali mummuna. Allahumma salli ala Mahmudu mai cetona wa alihi da sahabu hasken cikin kirjina. Ba dan fa na gajiya ba nan zan tsaya in huta, yan uwa ku yi mana addu'a dan annabin kasaita. Fatiha da salatul fati shafi shafi ake karɓarta. Allahu amin amin dan sayyadatu amina. Allahumma salli ala Mahmudu mai cetona wa alihi da sahabu hasken cikin kirjina. Sayyidi Usman bin Hamza na annabi mai rata, dan Allah karɓi karera wa shugaba mai gata. Na san ka baka da wasa, daure ka nuna bajinta, ni Muhammadu ina jin ka taimaka ka koɗa gwanina. Allahumma salli ala Mahmudu mai cetona wa alihi da sahabu hasken cikin kirjina. Sallama Abul Qasim Balarabe mai alfarma, mai rabon mukami da isa girman ka shine girma. Lamunin yabo da zama da kai shi nake daɗa nema, dan Fadima Zahra shugaba ka duba batuna. Allahumma salli ala Mahmudu mai cetona wa alihi da sahabu hasken cikin kirjina. Ita zahiri har baɗini san ka baya buya, yabon wanin ka rasulu shine na ɗauka ƙarya. Jama'a ga jirgin Nuhu kar ku sake a bar ku a baya, ruhin da ke sanda ya haramta wuta yayi guna. Allahumma salli ala Mahmudu mai cetona wa alihi da sahabu hasken cikin kirjina. Kai ni fa na rikice ba abin da yake min daɗi, dukkan bugun numfashi saduwar mu nake wa zumuɗi. Damuwa ta zan ta faɗa ko za su ce na ce ka kauɗe, har ran da za ka yi mun ɗauki a Madina na kwana. Allahumma salli ala
Mahamudu mai cetuna wa alihi da sahabu hasken cikin kirjina. Najma ina kewar ka dama in ganka gwanina, na daɗe ina neman ka dama ka zo mai gidana, to ashe yana bujiro da raɗaɗi a ya ikiwana, kai kaɗai nake nema a gida nake koko a gona. Allahumma salli ala Mahamudu mai cetuna wa alihi da sahabu hasken cikin kirjina. Ya sahibin na alaini labbai ka tushen tsarki, sahibul mukamul Mahamud na zo ka bani masauki, me san ka ko arne ne shi zarga a aboki, me kin ka ko yana sallah ya kamata a kyarta a shana. Allahumma salli ala Mahamudu mai cetuna wa alihi da sahabu hasken cikin kirjina. Qaulul Uwaisul Qarni fi darajati rasula, ma ra'aytu min rasulallahi illa zilla, babu wanda ya san asalin haƙiƙar kaɗan Abdallah, harufai iya nazarin su sun kasa gane suna. Allahumma salli ala Mahamudu mai cetuna wa alihi da sahabu hasken cikin kirjina. Shara'a gare shi da sauƙin kai da tarin baiwa, kyauta da kunya tausayi baya wulaƙanta kowa, rukon amana kau da kai ga jahili kowawa, kaɗan cikin halayen kama dogarar dogaro na. Allahumma salli ala Mahamudu mai cetuna wa alihi da sahabu hasken cikin kirjina. In za mu ɗan sa'aya a cikin yabon mai girma, Muhammadu masoyinka shine da wannan hidima, nima Usman bin Hamza na zo ka ƙaran dama, mu zam cikin sha'anin ka mu ba dare ba rana. Allahumma salli ala Mahamudu mai cetona wa alihi da sahabu hasken cikin kirjina. Allahumma salli ala Mahamudu mai cetuna wa alihi da sahabu hasken cikin